Strike Max kashi na biyar, kamar yadda na muku alkawari cewa zan kawo muku magungunan da suke magance Strike Max har guda ɗaya har guda 10. To wannan shine kashi na biyar. Don haka dami ake hada a wannan kashi na biyar. Abubuwan da ake hadawa suke magance Strike Max a kashi na biyar su ne: na farko akwai hulba, na biyu kuma akwai man kwakwa. Yaya ake yin amfani da su ne? Ana samun hulba akalla kamar rabin gwangwani. Idan aka tafasa ta, za a ga ruwan ya riga ya yi kauri, ya yi yauƙi, sai a tace. Bayan an riga an tace, sai a bar shi ya huce. Sai a kawo wannan man kwakwa cokali 2 zuwa cokali 3, sai a zuba, a rika motsawa gabaki ɗaya, ma'ana a haɗe su, a kaɗa su gabaki ɗaya. Wannan man kwakwa ya kasance ya shige cikin wannan ruwan hulba da aka tafasa. Sai a rika shafawa a wannan guri minti 30 kafin a yi wanka. Bi iznillahi ta'ala za a dace a cikin sati ɗaya, ma'ana safe da yamma, safe da yamma. Idan har baka ga na ɗaya ba zuwa kan wannan na biyar, zaka iya komawa baya, suna nan. Bi iznillahi ta'ala za a iya samu. In wannan ya ma tsauri, zaka iya samun mai sauki, ko kuma za ku iya samun mai sauki. Ni a Darakana ina godiya, Allah ya samu dace.